Amfanu da kuma rashin amfanin da kuɗin Sahel zai yi a nahiyar Afirka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da zuwa tashar Kahuhu Arewa TV. Idan kuka fara ziyarta wannan tasha mai albarka, ku danna subscribe da ƙararrawar sanarwa. Irin tasiri da kuma rashin tasirin da kuɗin Sahel zai yi. Kuɗin Sahel dai da aka ƙirƙira shine kuɗin da ya haɗa da Nijar da Burkina Faso da kuma Mali. Wannan kuɗi dai zai yi aiki ne a iya ɓangaren wannan ƙasashe guda uku. Mutane sun turo mana tambayoyi da dama dangane da tasirin da wannan kuɗi zai yi da kuma irin matsaloli da zai fuskanta da kuma irin amfanu da zai fitika. Magana ta gaskiya dai kuɗin Sahel da ƙasashe guda uku suka haɗe kansa suka yi kuɗi ne wanda zai yi matuƙar ƙarfi da gaske, domin ya haɗa ƙasashe manya guda uku. Ƙasashen kuwa sun haɗa da Nijar da kuma Mali da kuma Burkina Faso. Wannan kuɗi dai zai matuƙar taimaka, domin waɗannan ƙasashe guda uku a haɗe suke yin kasuwancin su. Yana da matuƙar muhimmanci idan aka ce kuɗi ɗaya ne. Riba ga 'yan kasuwa. 'Yan kasuwa za su ci matuƙar riba dangane da wannan kuɗi idan ya tabbata da ake so a yi na yankin Sahel, wanda suka haɗa da Nijar da Mali da kuma Burkina Faso. Zai matuƙar kawo tattalin arziki. Dalili ku shine wannan kuɗi zai matuƙar taimakawa tattalin arzikin Nijar da kuma Burkina Faso da Mali, domin kuwa sakamakon canjin kuɗi da ake yawan yi a wannan nahiya za a samu sauƙi matuƙa. Ga za ka ɗauki kuɗinka ka shiga direct ka sai abin da kake so a Nijar, sannan ka dawo Mali ka sai da shi kuma ba tare da an canza ma kuɗinka ba. Domin wani sa'in canjin kuɗi shine yake kawo tsadar kaya. Idan Allah tabbatar da wannan kuɗi da alkhairi, ƙasar Nijar za ta samu tagomashi da su da Burkina Faso da Mali, domin kuwa za su yi matuƙar samun tattalin arziki da kuma ƙarfin kuɗi, wanda a hasashe da ake kuɗin nasu zai iya ƙarfin da a Afirka ba kowane kuɗi ne zai haɗa kansa da shi ba. Sai kuma rashin amfani da wannan kuɗi zai yi shine wannan kuɗi zai taka rawar gani gami da ECOWAS sun matsa wa Nijar da Mali da kuma Burkina Faso dangane da wannan matsala ce. Za su iya samun tasgaro wajen shiga wasu ƙasashen, ko a karɓi kuɗin ko kuma muhimmanci ko sahihancinsa a wajen 'yan kasuwa na ƙasashen waje. Amma a waɗannan ƙasashe guda uku da suka haɗe kansu za su yi matuƙar amfanar kuɗinsu, kuma tattalin arzikinsu zai bunƙasa. A inda kuɗin zai samu matsala shine za a samu matsaloli da dama dangane da maƙwabtan ƙasashe wajen sahihancin karɓar canjinsa, kuma a ba da wani kuɗi domin sayan kaya. Matsalar ku shine za a fi samunta a wajen 'yan canjin kuɗin ƙasar waje, domin idan aka kawo babu wani kuɗi da za a canza sama da wannan kuɗi. Amma idan aka yarda aka ci gaba da karɓarsa a ɓangaren kasuwanci a nahiyar Afirka, to kuɗin Nijar zai matuƙar amfani kuma zai matuƙar ƙarfi da gaske. Wannan kuɗi dai ya ja hankalin jama'a dangane da kuma burge su da ya yi. Wannan ƙasashe sun sha alwashin ba za su koma ƙarƙashin ƙasar da ta rene su ba, ma'ana Faransa. Wanda idan ba ku manta ba, ƙasar Nijar ta fatattaki sojojin Faransa zuwa ƙasarsu ta gado, inda hakan ya sa aka matsa musu lamba ta takunkumi ta ko'ina, wanda suke amfani da ƙungiyar nan ta Sediyawo wajen matsa lamba akan cewa lallai sojojin da suka yi juyin mulki na Nijar sai sun mayarwa da tsohon shugaban ƙasa, ma'ana shugaba Muhammadu Bazoum. Wannan ce ta sa wannan ƙasashe suka haɗe kansu domin nema wa kansu mafita, ta inda suka ware cewa sun daina amfani da kuɗin Faransa da kuma yaren Faransa, za su ci gaba da fitowa da kansu mafita domin yin kuɗin bai ɗaya, wanda za a ci gaba da cinikayya tsakaninsu da maƙotansu. Kar ku manta, idan yau kuka zo wannan tasha mai albarka ta Kahuhu Arewa TV, a danna subscribe sannan a danna ƙararrawar sanarwa.